Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shahararren shiri inda nake gabatar muku da labarai mabambanta daga taskar marubuta daban-daban. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne mai cike da ban tausayi, mai sanya duk wani mai tausayi zubar da hawaye, wato Raees Najmah, wanda Abdul10k ya rubuta. Da fatan za ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan shahararren labarin mai cike da nishaɗantarwa. Raees Najmah babi na 3. Ki gafarce ni, hakan yake ta furtawa yayin da yake zabga kuka tamkar mutumin kirki. Goggo kasa cewa komi ta yi, sai ta ƙura masa idanu tana kallonsa ba tare da ta ce komai ba, sannan kuma ko ƙiftawa ba ta yin. Hi you, please stop this drama. And you DCP Kabir, why did you stop it me? Hakan Mustapha ya furta yayin da ya haɗiye rai. Mai kake ci na baka na zuba Malam Mustapha? Malam Mustapha, aiko masu iya magana na cewa mai haƙuri yakan dafa dutse. Haka DCP Kabir ya baiwa Mustapha ansa cikin ƙasaita. We don't have much time, Kabir. Mai yasa kake tsunduma wasa cikin harkar? Hakan Mustapha ya sake mayar masa da martani yayin da ya juya yana fuskantarsa. Juyawa DCP Kabir ya yi cikin ƙasaita ya ce da shi, tunda na ga ka matsa ka ji komai ya faru tsakanin old lady da wannan ɗan samarin, to kar ka damu kanka, domin ni mai baka labarin komai ne da ya faru. Sake kunnuwarka, ka saurari mai ya faru. Somawa ya yi da cewa, yayin da ta sauko daga samar wannan asibitin da kuma yaran nata ko kuma na ce jikokin nata guda biyu, sai ta nufi hanyar cikin gari, inda ta tarar da singin-singin motocin 'yan sanda na patrol. Nan sai ta juya da niyyar ta koma baya, inda ta fito, domin duk cikinsu babu wanda ranta ya kwanta da shi. Ba wai asibitin take da niyyar komawa ba, a'a tana so ne ta koma ƙauyen Marke, domin can take ganin zai fi mata tsaro. Ci gaba ya yi da cewa, bayan ta yi nisa a dajin sai jiri ya kama ta. Nan sai ta fara tangal-tangal kamar za ta faɗi ƙasa. Kai ko abinka da mai tausayi, wannan abokin aikin nawa da ganinta sai ya ji tausayinta, duk da cewa ya kasance na shuka mugayen abubuwa a doron ƙasa. Shiru ya yi na wasu daƙiƙu, sai ya ci gaba da cewa, abin mamaki kuwa a nan shi ne, tsohuwar babu wanda ta yarda da shi, sai wannan. Kasancewar ba ta amince da 'yan sandar da ke fatiral ba, hakan bai hana ta amincewa da shi ba. Shi yasa take sa ran zai tseratar da jikokin nata ya kuma ba su rayuwa mai inganci. Amma kuma ita ba ta san a jona muke ba. Fashewa da dariya Musti ya yi, yayin da kuma ya juya ya fuskanci gwaggon, sai haɗa fuska sannan ya ɗaga hannunsa ta baya ya harbi wannan mutumin. What the hell? Didn't you heard what I said clearly? He is my helper, so why did you kill him? A fusace DCP Kabir ya furta hakan, yayin da kuma ya je da sauri wajen gawan mutumin. Murmushin Mustapha ya yi haɗu da lumshe idanu ya ce da Kabir, wai kai baka ganin mai ke wakana ne? Laifin kisan kai ne fa, kuma har ta famili guda. To ta ya kake tunanin za mu ƙyale kalar waɗannan da ba su iya harka ba suna shigowa cikinmu, bayan ma har ya soma tausayi? Asibitin. Cikin asibitin kuma ta cika ne da 'yan jarida da kuma 'yan sanda. Sun kasance suna bincike akan gawar nurse ɗin da aka sheƙe kuma aka rataye gawar tata a tsakiyar ɗakin da aka sheƙe ta a ciki. Suna kan haka sai ga wata doguwar mace,
wacce ta yi shiga irin ta mutanen ƙwarai, wato hijabi har ƙasa da kuma niƙabi. Ba a iya ganin sassar jikinta illa fararen idanuwanta mai jan hankali ake iya ganewa. Taku take da ɗaiɗaya tana kuma sanda da alamun ba ta so a ganta. Bayan ta shige cikin asibitin, a iya ganina babu wanda ya ganta. Sannan idan ma akwai wa'inda suka ganta, to ba su ma wani yi mata magana ba, domin babu wanda suka tsaya har ta shige. Shigewa ɗakin da aka kwantar da ɗan uwan Mustapha ta yi, inda ta tarar da shi a kwance an kuma ɗaura masa oxygen. Shiru ta yi bayan ta shige ɗakin na ɗan wasu daƙiƙu. Nan sai ta ƙarasa wajen windo ta duba ƙasa. Sannan ta ƙirga yawan polis ɗin da ke ƙasa. Zaro wayarta ta yi sai ta ɗauki hotonsu ta sama. Sannan sai ta juya a fusace ta soma ciccire kayayyakin da ke jikin nata. Nan fa sai farar kaya ta bayyana. Ƙasar wannan shiga da ta yi ta musulunci, wacce ta yi sak da na nas da suke aiki a wannan asibitin. Nan ta sauya shiga ta koma tamkar nas ɗin gaske. Nan sai ta kuma jawo wata 'yar jakar da ta zo da ita ciki. Ta ciro mark daga ciki ta tsankama a fuskarta. Sauko da ɗan uwan Mustapha ta yi daga kan gado zuwa keken guragu bayan ta duba raunin da ya ji. Sai ta ɗauki niyyar fitar da shi daga cikin asibitin. Ɓangaren su Goggo kuma, tuni Mustapha ya yi umarni ga ɗan sandan nan da ya ɗaure musu ƙafafu da kuma hannaye ta baya. Sannan ya kuma umartarsa da ya maida su cikin kurar. Goggon ita ma sun ɗaura hannayenta ta baya saboda yunƙurin da ta yi don ta hana ɗan sandan, yayin da yake yunƙurin ɗaura jikokin nata. Bayan sun mata ɗaurin ta wulaƙanci sai ta soma cewa, Ubangiji Allah ba zai taɓa gafarta muku ba za ku guje wa fushin Allahu subhanahu wa ta'ala ba. Haka take ta furtawa yayin da take ɗaure kuma a tsaye gefensu. Mustaphan ya kasance riƙe yake da bindigar a hannu, sannan sai ya ce da Goggon, Na ji kina cewa jikokinki sun mana rata, sannan sai ni kuma na yi miki alƙawarin jikokinki za su sheƙe a gaban idanunki, kuma babu abin da za ki iya dakatar da ni yau. Ko da daidai da daƙiƙa guda, ba na ganin gazawa cikin idanun jikokina. Amma kai kuma, da na dubi cikin idanunka yanzu da kake tsaye a gabana, sai na ga rauni, gazawa da kuma tsoro ta cikin idanunka. Sannan ta kuma cike maka rayuwa. Su burbuɗa mata mari yayi, inda ya ji abin da ta ce da shi. Sai ya ce da ita, Yayin da kika ga jikokin nan naki na shure-shuren mutuwa, ai kuwa za ki raunana. Sannan kuma ta cikin idanun naki zan ta tsoro. Nan fa ya juya a fusace ya kai harbi cikin wannan kurar, inda Goggon ta yi tsalle ta tara harsashin. Cikin asibitin take tana kuma tura shi har ta sauko daga ginin da shi. Sannan ta kusa kaiwa ƙofar fita. Ji ta yi an ce da ita Malama dakata. Cikin ƙwara ta jiyo haka. Sai ta razana ta cikin zuciyarta, soma zufa yayin da zuciyarta ke bugawa. Kai ka ce wofa aka kunno cikin zuciyar tata. Masu iya magana kan ce, mai laifi ko da a ruwa yake, to fa sai ya yi zufa. Nan take ta kasa ɗaga ƙafarsa, sannan ta kasa juyawa ta jiyo ko meye komai ya faru. Wannan wanda ya kirawo sunan nan nata sai ya taka a hankali sannan kuma yana sanye da kakin ɗan sanda. Daɗin daɗawa kuma har ya ɗauro hannunsa akan bindigar da ke rataye ƙugunsa. Cewa yayi, kin yadda ID card naki ‘yar uwa? Ajiyar zuci ta yi, sai ta saukar da idanunta ƙasa sannan kuma sai ta sunkuya ta ɗauki ID card ɗin ta ƙara wa bujanta iska bayan ta ce da shi thanks. Bayan ta fitar da ɗan uwan Mustapha daga cikin asibitin, sai ta sangama shi cikin but ɗin motarta.
sai ta ja motar a ɗari ta wuce da shi ba tare da ta buɗe fuskarta ba. Gwaggo shigewa gaban bindigar ta yi inda iskar bindigar ta tura ta baya, sai ta zame ta faɗa ƙasar wannan tsibirin. Game over Malam Musti, ka kasa cika alƙawarin da ka ɗauka. So yanzu yaya za mu yi da wa'annan kuma? Haka ɗan sandar ya ce da Musti yayin da yake bubbula tayoyin kuran, ma'ana yana sace iskar da ke tayoyin. Juyowa cikin ƙasaita ya yi sai ya ce da shi, gani da ido, ka gane wa kanka. Takawa ya yi ya ɗauko wani makeken dutse, ya sankama cikin kurar a gefen Raees da Najmah. Sai ya ɗauko igiya ya ɗaura da jikin dutsen da ta kurar da niyyar daga zarar sun faɗa tafkin su nutse ƙasa. Tura su yayi da ƙarfin tsiya ya jefa su ƙasan tsibirin, inda take lulluɓe da faffaɗar tafki mai zurfi. Mutane na cewa zurfin kogin ta kai mil 50. Cikin suka faɗa sai ya juya ya kalli fuskar ɗan sandar nan ya ce da shi, DCP Kabir yanzu ai ka fahimci mai nake nufi? Furta haka ke da wuya sai ya ga wata gabjejiyar mota ta tunkaro su kai tsaye ba ta ko kaucewa bishiya. Bayan motar ta ƙarasa wajensu sai mai shi ya taka birki. Nan fa ƙura ta tashi a wurin kai ka ce filin sukuwa ake. A nan zan dakata a cikin wannan littafi na Raees and Najmah babi na 3. Sai kuma mu kasance tare da ni da ku a cikin Raees and Najmah babi na 4. Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labari idan mun ɗaura.